mana. Kofan gudu ne kai. Mana. Ku zo mu huta ne. Gayuna ku zo mu taka ne. Ku zo mu huta ne. Yawa ku da za mu jame ne. Tunda yau independent yan gudu sai ku fito mu huta. Babu kallon banza kowa ya fito a tare mu shashana. Da ni da gayuna Kano tumubi kudan za ta fashe ne. Tunda Allah ya so kuka da kursi ya shi jawabi ne. Ga mai hankali ya gane tunanin mu duk ƙarya ne. A sannu sannu za ku gane shugaban mu ai adala ne. Hukunci mu doka kida ne. Tunda za ku taka rawa ne. Yau za ku taka rawa ne. Kowa ya fito ya taka rawa ne. Allah nake roko a koda yaushe ba na abinci, shi kadai nake roko domin kwana san baya bacci. Today is independent kowa ya zo don ya kwashi abinci. Ku zo mu kwashi tuwo da nama wasu ma mu ba su silinci. Independent ne dukan mu kowa baya abinci. Ku zo ku taka ne domin kiɗa na baya kawai ci. To ban dubu ne ni gani da sabon wanga zanci. Yan mata ku taka ne domin kiɗa na babu madaci. Zan so ku taka ne domin kiɗa na baya kawai shi. To ku zo ku taka ne salon mu baya ba da madaci. Independent Independent Happy Independent Nigeria defending Independent Day 61 Independent Day at kudan za ta fashe tare da gayu za ta watsi kawai ta yi bombin ka huta maliyana ka huta kawai na san za ta fashe amma ka sha kurin murka ai ina yi da ke